malami ka samun ido kana shan wahala, wanda ke bokanci a rayuwa ya wahala, ina ganin nera ka gaban tsayawa wahala. Dakata, ai na san abin da ya kawo ki. Wa ya ce miki ne ni ana shigar min daki? Da aljanu ma garwar sara bayan daki. Da kin sake kin shiga ba a maganin gawarki. Zauna a nan kin san ba ni tambayar sunanki. Batu na gado kika zo akan batun yayyanki, sun tattare komai ba su ma batun nemo ki. Dama ashe tun can da suna ta neman ranki, kafin ki ce komai zaki ba mu kayan aiki. Kabar maciji mai kai bari da ba ta aiki, sanan da tana mai laulayi da ta ɗauki ciki. In ko da dama ni za na je na hutar sheki, dama halina ban so na sa mutum yin aiki. Ban kuɗaɗen koma gida kawai ki ga aiki. Haka ne, dama na gwada ki ne kan tsari. Tsaya na baki hayaki ki je ki sawa daki. Amina ciki wake bedar mu ne sanninki. Zauna mana me ya faru na gabacin ranki. Malam mijina a gida ya fara sabon daki. Dare yake yowa yanzu in ya dawo aiki. So shidda ne ya mafarkin da za ya mika sadaki. A taimaka mini amin na addu'a mai burki. Ina ni kan bani hannu auren sunna. Ai guda hudu zancen rasulun mu guje barna. Ki zo mana kafin safiya da fadar rana, da datsa dukkanin damuwar ki yau da ta nuna. Da kin biyewa zancen shi lahirar ki da guna. Ka bi ni sannu koko na mai da kai wani sauna. Ki lallama ke da rike martabar auren ki. Malami ka samun ido kana shan wahala, wanda ke bokanci a rayuwa ya wahala, ina ganin nera ka gaban tsayawa wahala.